Rindeton AK ha Topi zamani Saji Mudurapa Anaconda Ya slap ring dia. MSP Bili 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 Ya Allah ka bamu da kanka in ka ba su ba sa ba mu. Ya Allah ka bamu da kanka in ka ba su ba sa ba mu. Yanzu ana jin sunana godiyan Allah ya saka nake haske na. To alhamdulillah ƙaryan makiya su ji kukana. Zakaran da Allah ya nufa sai yayo tara. Koyaya Allah gata na shine komai na. Burin makiya mu ji kunya, wai mu kasa cin tuwon tukunya. To aniyar mu da ta biranda ba mai hana ni rabona. Sai dai bata zo ba. Burin makiya na ji kunya, maganar su akai kamar rasta. When I enter the show is a plaster. Every day I go high like a rasta. Muna kashe dala hada nerori. In ka duba wuyan mu da sarkoki, ba doka ba mu da dokoki. One day convoy da jiktoci. Na ga kyawawan mata suna ta shautin sunana. Kokari a gurin mata, ni ba ni rena yan mata. Ko ina zane je sai da yan gata. Yau kin yau sa'a kin samu dan gata. Haka ne ba doka, yanzu ana jin sunana. Godiyan Allah ya saka nake haske na. To alhamdulillah ƙaryan makiya su ji kukana. Zakaran da Allah ya nufa sai yayo cara. Koyaya Allah gata na shine komai na. Burin makiya mu ji kunya, wai mu kasa cin tuwon tukunya. To aniyar mu da ta biranda ba ni hana ni rabona. Sai dai bata zo ba. Kun yi kaɗan ku ga bayanmu, sai dai mu wuce a mota ku yi ta kallon mu. Mun ci gaba addu'ar ma waya bi jikinmu, shi yasa gaban ku muke yi ta samu. Sun so su ga bayanmu, sun so su ga kukanmu, sun so ganin gazawar mu. Amma Allah ya ce musu karya suke, ba za su iya ba, ƙarya suke, ba za su iya ba. Yau daɗi nake ji abuna, yau gani da yan na'una. Sai cilin nake ba abuna, dan na bi ta kan makiyana. Yanzu ba mai hana ni rabona, dan waka ta yi mini rana. Makiya mun bar ku a rana, masoya a gurin ku na kwana. Ya Allah ka bamu da kanka in ka ba su ba sa ba mu. Mun kama makamin mu, addu'a ne gatan mu, kuma Allah gatan mu. Da Muhammadu manzon mu, sanadinsa muke samu, don shi an kalice mu. Na karɓi rabona cikin gari na zamana, ana kiran sunana har da waje na gari na mu da rashin Allah.